maraba da zuwan ku tashar mu ta Yau da Gobe Top TV. Domin samun shirye-shiryenmu sai ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode. Kai ka san kuwa abin da yake faruwa? Kai na sani ne. Tun sabo ban karya. Karya. To ina da 80. Ɗazu na biyo ta gida kawai na ganta a cikin tsakar ɗaki ina zama ta maman mace kawai na sa wuta a nan. Sun saye baka karya. Ni rabona ma da abinci tun jiya ko jiya da dare ma garin kwaki ne. Sai ka ce ka fi ni ma. O kana da 80 ko? Dan kawo. Ada! Babban yaro. Inda na ji kira daga can nace to babban yaro ya zauna kenan. Wannan amma ba kofi sai. Abokina ne. Allah sarki. Yawwa na san bakwa ce. Ina za a samu. Za a karɓo abun kenan. Ba shi kawai ka. Za a karɓo abun kenan dai. Abba, kai ka san dole. Babban yaro akwai ka da lissafi. Ba shi. Kai. Kaga. Abun da ɗaya ne an saba. Ka wannan. To babban yaro. Wannan faɗin koda masu awara ko gyaɗa. A ƙwarai ka sai mana irin abincin aljanu ne za a ce abincin naira 60. Ai shi ya sani ya saba. Ai ban maleji ce rayuwa. Ada. Babban yaro. Ada. Mutumin kenan kullum yana kan hanya. Kai garin kwaki ne fa da siga. Garin kwaki. Zauna wurin nan. Dakin. Ka san me dakin? Babu gwara ba daɗi. Yawa. Kowa ne ya san. Ashe ka kai ma ka dawo daga. Na je wannan sabon restaurant din nan. Shine na je na ci shinkafa da wani naman kaza da pizza haka. Da wani ɗan lemu haka. Shine muka haɗu da shi wurin shi ma ya fi cin abinci. Sai na ce to dole sai na kawo shi ke gari. Kun gaisa. Ya kake? Kake ya kike? Gaskiya wakokinka suna burge ni sosai. Ya taba mun jini hanta. Babban yaro. Sai ana ta nan kenan. Ai ganin ne lokaci yayi nace to bari in je in siyo babban yaro kwakin nan. Na san lokaci yayi. Ga sai an samu wani sabon shago ina gaya maka suna da arha. Naira 50 suke sai da gwangwani. Ba irin na wancan dan wahalan ba mai tsada. Aminatu, ke ce anan? Ai yanzu gidanku zan je. Wallahi gidanku zan je, kuɗi na nake son ki bani. Na gaji da wani je ka dawo Aminatu ya kare. Yau kuɗi na za a bani. Wallahi in ba ki bani kuɗi na ba a gurin na sai na rashin mutunci. Kun kai sai mu gure kike. A ba da haƙƙi na. Naira 50 ba haƙƙi na ba ce? Haƙƙi na ce a biya ni.